bagon ziyara ke na bangaren gurmada wanda zai dambata a wannan lokacin a jihar Sokoto wani dambe ne naira 50,000 zai yi wato kuru ke na wanda shi ne a yau lokacin da su dambata tsakanin su da shi a wannan lokacin wanda ya riga ya shirya shi ma don wannan gurmuzin da Alhaji Babangida Asaba bai da kuma Abu Matawalle su shirya wannan wasa. Wato wannan gumurzun kenan da za a yi tambuwar ne yake ta bada wato tarihin waɗannan wasan wanda ke kwatanta su da 'yan wasa waɗanda suka yi zamani a baya. Wanda dogon bagun ziyanu shine ke bangaren hannun dama mai kallo kuma shine ke da bajakarar dorawa da dada a kai sai kuma mai karfin tayi wanda yake na bangaren kudu kuma shine ke da hula wato baka da bajakarar ja a wannan dambatawa dan bini ne naira 50,000 da za a dambata tsakanin waɗannan 'yan wasan guda biyu. Mai karfin taye dan bini wanda mai yawanci a kudancin Najeriya yake wato buga nashi bajinta a can ne ya haskaka a bangaren wasan dambe. Dogon babu ziyarar dan dambe ne wanda a wannan yankin namu na arewa dan dambe ne da yake da haɗari wanda ya dambata a Kano, a Sokoto, Katsina, Abuja, Deje a ko'ina. Wanda lokacin da ake wannan damar muka samu labarin cewa wata mamman masheki ya sheke garkuwar yayan tarasa a dambe da suka dambata a jihar Kano kamar yadda Abubakar Tauba ya sanar. Dogon bago zayanu a masa yake nema Alhaji Babangida Asaba bari zafara kwata Alhaji Yunusa mai gode gilas mari so yace Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya haka ofisa Bashir Alkedi ya faɗa shi ma dai ofisa dan Azumi da ke jihar Gombe yace Allah ya sa wasa dogon bago zayanu kai wannan kowa zai su dama dogon bago zayanu Abu Matawalle chairman na kuda wanda da jihar Sokoto yace mai karfin taye sa fata Allah ya baka nasara kuma a kiyaye a san inda za a farmaka. Mai karfin taye ya shiga ya rasa wani daman bayan farmakin da ya na farko mai karfin taye wato ga duka rama za a yi mummunan mutuwa ga duka rama wani da zai yi mummunan kisa. Karfin taye kun ba ku sayan karfin taye dogon ba ku sayan wannan dambe ana mutuwa da karfin taye ana jikin kudaratun magina ya ce da karfin taye muna ba fata Allah ba ka nasara kamar da alaji ya kashe kare ya ce dogon ba ku sayan muna tare da kai karfin taye shiga karfin taye shiga kun ba ku siyan karfin taye kun ba ku siyan karfin taye kun ba ku siyana karfin taye kun ba ku siyana karfin taye kun ba ku siyan kowannen su mai karfin taye kun ba ku siyan ya farmace shi bayan wato irin batun ta yi nuna a wannan wasar wanda ya samu nasara a wannan dambatawar da ya yi a wannan fafatawar da aka ɗauki ba daɗi wanda mai ƙarfin ta yi wanda mene da ya nuna batun jarci. Ramadan bago barkon kuma kenan na bangaren gurmada wanda a daidai wannan lokacin ya riga ya shirya kenan wanda za su yi wani fafata tsakanin shi da bago Ramadan wanda a daidai wannan lokacin ya riga ya shigo cikin yin wasa inda yake jiran bago Ramadan ya shigo cikin hilin daga domin a yi wannan gumurdu shi ma dai alƙalin tsakiya Olliwan ya riga ya wato shirya domin busa yadda wannan gumurdu zai kasance fitowar bago Ramadan kenan wanda shi da garkon kurmani za a yi wannan ɗauki ba daɗi wato bago Ramadan kenan garkuwan kurma kenan wanda yake a cikin wannan hilin da kuma bago Ramadan shi ma a gehe ɗayan bangaren wanda yake kusa ga wato mai horaswa na bangaren arewa da garkuwan kurma ya riga ya shirya a wannan lokacin wato wannan gumurzun za a yi kenan inda tambuwan ne yake ci gaba da wato faɗin irin kokari da bajintar da waɗannan 'yan dambe suka yi garkuwan kurma shine ke da bangaren kurma da kuma shine ke da bajan kanar turawa
sai kuma bago Ramadan na bangaren arewa wanda shi yake da raba jakalar ɗanyen haƙi. To a daidai wannan lokacin wanda kamar da al'amin yake faɗa, al'amin Sokoto kenan wanda shi ne shugaba na bangaren wato masu ɗauka kuma sarkin tarihi yake faɗan cewa kisa 3-1 ake. Bago Ramadan ko kuma wannan dambe karbu alama za a yi ciyar. Bago Ramadan yana ci gaba da hukunta garko kuma Bago Ramadan kowa ya bace. Bago Ramadan kuma ya shigo da Bago Ramadan ya samu nasara a wannan dambe da suka gambata, ina ya bazar da shi ya samu gagarumin nasara, ya sha ruwan kuɗaɗe. Farkon kuma shi ma dai Bago Ramadan yau ranar bata zo da daɗi ba, wanda an bazar da shi kurma ɗaya suna cikin alheri, suna cikin farin ciki da nishaɗi da annashuwa dumu-dumu sakamakon irin wannan nasarar da suke da samu. Wannan gumurzu turmi na farko tsakanin Sani Lokobi wanda yake na bangaren arewa wanda shi ne Lokobi da kuma wannan dan gurma ɗan Lokobi da kuma shafin Alhaji Babangida Asaba a bari wanda shi ne aka bawa wannan dan wato wasan Lokobi ga duk alama wannan babatawar tsakanin su duka su ne Lokobi wato ya suma da shi wannan shi ne rana ta farko da ya kisa a wannan gidan wanda ya yi dambe wannan ita ce rana ta farko da ya kisa wanda wato ya samu nasara a wannan shikar da ya yi wanda tambo yake ta shi murna wanda yake cewa shi ne ya bashi kuɗi yake ya nemo magani. Ajiya yana buɗe wuta wani fafatawar wannan ta fi wani dambe da kuma shagun bagun mai tafasara ajiya da kuma shagun bagun mai tafasara ajiya da kuma yadda ta kuwa ajiya shagun bagun mai tafasara ajiya shagun bagun mai tafasara ajiya shagun bagun mai tafasara wanda dandan mene da ya shiga ɗaki ajiya wato duk wutar da ya buɗa an farmake shi an samu nasara a kai ne. Alƙalin dukiya Oliyo ya busa wannan fafata da bitin ko tsakanin Bago mai bulala wanda aka fi sani da garkuwar dutse wanda shi ne ke da kai rabi wani rabi baki kuma shi ne ake naɗe mawandon shi a wannan lokacin. Bagon Jamilun Bangi wanda shi ne yake daga jan wando kalar bulu mai haske kuma shi ne ke da fifikon tsayi kuma shi ne ke da haske sai kuma wato Bago mai bulala wanda ke garkuwar dutse wanda dambe ne wanda ya farmaki alƙalin Bello sai kuma Bagon Jamilun Bangi wanda ya dambata da dogo a Argungu suka yi kare jini biri jini. Garkuwar dutse Bagon Jamilun Bangi hagu da hagu ce wanda ke kare su za a yi duk da ake ajiye su yi wannan gumurzun ba kisa. Samuwa, dan za ka yi, to kuma ubanka, da ba za ka yi, ko su yi za su yi, da kai za ka da wuri. Kama da cikin
Babu Jamilu Bangi yana rasa wata kwakwariyar dama wanda yana misin target zamu ce. Wallahi sai ya gane, daure hannunka da wala ka dade. Wallahi sai ya gane. Wallahi kaya kalmatu ne. Ko ana yake. Wallahi muke shi da babu ruwan da hankali. Wallahi da hankali ne. Wallahi su wallahi sai ku da kai. Ina da kuma ake mai. Bagon Jamilu Bangi ya race shi wanda ya yi farmaki kyakkyawan farmaki dan nabi ne wanda yake musayi wanda baya missing target dan nabi ne wanda baya missing target yana farmaki Bagon Jamilu Bangi abin da yake nema wanda ya kulle shi Bagon Jamilu Bangi garkuwan dutse dan nabi ne yake da hadari Bagon Jamilu Bangi garkuwan dutse garkuwan dutse Bagon Jamilu Bangi shi ya kamata ma a ce ma shi ya kamata a ce ma a kama wallahi Bagon Jamilu Bangi dan nabi ne da yake da hatsari wanda yana lissahi kuma ya farmaki hagu da hagu ce wanda turmin na farkon nan an ɗauki ba daɗi kowa ya ji wani tsakanin su kowa ya kai sara kowa ya kai farmaki Bagon Jamilu Bangi Bagon Jamilu Bangi shiga ai ba ku san shi ba ina shi amana alƙalin da kiyace a jiya sharo a turmi na farko alƙalin da kiyace musu babata a turmi na farko tsakanin abun inda da kuma mai ƙarfi barin cimma shiga abun inda garuka lama za a yi takare za a yi muku kisa watakila yan yadda kowane sai ke farmaki abun inda ƙarfi barin cimma ƙarfi abinda mai ƙarfi bayan juma abinda ya shaida shi ba da sanu wannan dambe ana ɗauki ba daɗi abinda ana ɗauki ba daɗi ana ɗauki ba daɗi ana cin kuna makwaɗo abinda wannan dambe ana mugun ciwa ana kumurzu alƙalin da kiyaye musu wani baba ta rabu turmi na mako tsakanin babun baba da mu babu da ke wanda shi ne ke da hula na bangaren ana dama mai kallo sai kuma wato wannan babu ma ɗaya babu a rabu babu da ke bagun Adamu bagun da ke shi ne ke nan wuta sai kuma wannan dan kurma da ke dara daga cikin wando kwari bagun da ke bagun Allah ba rasa Faisal Allah ba rasa nuna a gaishe ka dan gidan dan kane sani makaranta yi
Bakun Adamu bakun dage. To shi ya bai wanda aka so. Da kiyarar sunan papa. Bakun Adamu bakun dage wanda yake shi yake daga shirin wanda baki da hula. Ala mai suna da kuma auta baran kan jima na bangaren gurma da wanda shine ke da horon wando da kuma dada. Bakun Adamu bakun dage. Auta baran kan jima. Auta shine ke kai kora. Bakun Adamu baran dage. Bago ya kulle mai ciki wanda a wasa yake a wasa yake ne ma bago Adamu bakun dake dan dan bine da yake magidanci wanda yake sanar da mai amma dai wannan gini ne yake bida bago Adamu bakun dake ya kulle mai ciki bago Adamu bakun dake Bago Adamu bakun dake. Bago Adamu bakun dake. Bara dan Juma. Dan Juma. Shi ne ke daga sai wando wari da kuma dada. Baran dake. Dan Juma. Dan Juma.